mata? Sis. Action! director ne ni a cikin wannan movie din tafi so wanda cast ina Adam A Zango, Aisha Samiya duka dawa a murin CTV da sauransu ina. Well, dafi so film ne da ya kunsa rayuwan 'yan shaye-shaye da kuma
wanda shi duniya ya kamata su yi da 'yan shaye-shaye, bai kamata a ce muna gudun su ba. In ka samu ko dan uwanka ya shiga cikin wannan situation din na shaye-shaye da wasu abubuwa, bai kamata a dinga kyaman su ba, ya kamata a janyo su jiki da za a yi shi zai sa har su canja cikin wasu rayuwa. A Zango, jarumi a cikin fim ɗin dafin so. Na fito da suna Bashar a cikin dafin so. Wato shi Bashari wani mutum ne wanda ya kasance mai shaye-shaye, ko kuma in ce wanda ya lalata rayuwarsa ta hanyar shaye-shaye ya biye wa abokan banza. Ita kuma Nabila, wato Aisha tsamiya kenan, har Allah ya haɗa su da ita, ta ga cewa za ta iya taimaka masa, kuma ta taimaka masa, ta ɗauke shi ta kai shi gidan da ake baiwa masu shaye-shaye kulawa, har ya dawo mutumin kirki. Ta kai shi gidansu, iyayenta suka taimaka, ya dawo mutumin kirki. Daga ƙarshe kuma ta kamu da soyayya shi, wanda ta nemi da cewa tana son shi da aure, bayan kuma iyayenta akwai wanda suka zaɓa mata. So bayan an gama wannan yanayi, har ya kai ga iyayenta sun kore shi ya bar gidan, sai kuma daga baya Allah ya jarabce ta, ta yi hatsari har ta samu matsalar spinal cord ɗinta, wanda hakan ya sa saurayin da suka ga da iyayen suke so ya ce shi ba zai iya wahala ba zai iya aurenta a haka ba. So sauran abubuwan dai za ku gani a cikin shirin dafin so, domin gaskiya an yi ƙoƙari. Abnur sun yi ƙoƙari wajen samo locations, wajen ɗaukar mutane su kawo su ma garin Abuja, da artist ɗin baki ɗaya, da kuma kayan aikin da aka yi aikin da su. Wata ƙarya, wato abin na ya burge ni sosai, saboda irin ayyukan da ake yanzu gaskiya za ka ga cewa ƙaramar kamera za ka ga an riƙe ta a hannu, babu ma sound ɗin da za a iya ɗauka mai kyau. Amma wannan fim ɗin ya zo da abubuwa da dama, yana ɗaya daga cikin gwarazan fina-finan da ni na yi su ma a cikin wannan shekara, wanda ina ga daga farkon wannan shekarar zuwa yanzu ban yi fim cikakke guda 10 ba. Ina tsammanin hadda wanda na yi da kaina, fina-finan da na yi ba su fi guda 5 ba. So wannan yana ɗaya daga cikin gwarzon fim ɗin. Don haka ku shirya, ku kalli dafin so a duk lokacin da ya shigo kasuwa.